taya mutum zai tura coin na ton daga exchange zuwa wallet ta TOONKEEPER? Amsa: da farko, domin tura in mutum yana so zai tura ton zuwa wallet ɗinsa ta TOONKEEPER, da farko zamu fara shiga ita wallet din namu ta TOONKEEPER din da muke son tura ton a cikin ta. Sai mu latsa maballin receipt daidai kibiyar da ta kalli ƙasa kenan. Sai mu copy na address din na ton kamar haka. Daga nan sai mu tafi exchange din da muke son tura ton din daga cikin ta. Sai dai kuma akwai exchange din da suka kulla damar withdraw na ton daga wannan lokaci zuwa wani lokaci. Si suspending din withdrawal. Sannan akwai kuma minimum mafi karancin abin da mutum zai iya tura daga wannan exchange din zuwa wancan. Kawai ya danganta da what exchange ce. Sai dai mu yanzu zamu yi amfani da Bybit ne. Da haka bayan mun shigo Bybit exchange, zamu tafi bangaren asset. Mu latsa maballin withdraw. Sai mu rubuta sunan ton din mi search din shi a search bar. A gida na farko zamu yi pasting din address din mu na ton da muka copy daga TOONKEEPER yanzu. Sai dai kuma kun ga nan ya nuna mana kamar ba mu da ton ko da yake nan. Okay, watakila yana nuna ton din namu yana bangaren trading account ne. Da haka zamu taba daidai icon din nan na plus domin transfer matsayar da ton din daga trading account zuwa funding account. Yauwa, ga ton din ya bayyana. Muna da shi, don haka sai mu latsa withdraw. Zamu dauko code daga Gmail din mu da muka sanya da kuma Google Authenticator ga waɗanda suka saita Google Authenticator din nan. In ma phone number ne, duka mutum sai dauko code din sai ya sanya. Sai a danna confirm. Shikenan, alhamdulillah.